Faida TV a cikin wannan shiri namu mai albarka na dandalin shayi. Kamar yadda kuka sani, itaciyar Faida TV channel ne wanda take kawo muku abubuwa wanda ya shafi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan cikin gida Gombe da ma wajen Najeriya baki daya. A yau mun yi babban kamu inda muka kamo ɗaya daga cikin manya-manyan halifofin shugaban jama'atu shawarar Islamu Dawud Saidul Alam na ƙasar reshen jihar Gombe, wato Sheikh Barhama Adamu da Manda, wanda ake yi wa take da jingin iyakar aiki baka cika da ruwa ka cika duniya. Kai tsaye za mu je zuwa ga bakon namu wanda zai gabatar mana da kansa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haka gadarihi wa gidari lazim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa masu kalamu da sauraronmu a wannan channel mai albarka itaciyar Faida TV, sunana Suleiman Abubakar Alhaji Babu, wanda aka fi sani da Suleiman na Barhama mai yabo. Kadaice. Alhamdulillah. Malam Suleiman Abubakar mai yabo, ko za ka iya ba mu takaitaccen tarihinka domin masu sauraro da kallonmu su gane cewa da wa muke tare? Na'am. To, a takaice dai, an haife ni a garin Gombe, unguwar Herro Ghana. Na tashi na yi makarantun allo cikin wannan unguwa, sannan mun shiga na zamani a Herro Ghana Primary School. Nan na yi primary, na yi junior, na yi senior, na kammala. To, daga nan dai na dakatar da karatun boko, amma insha Allah za a ci gaba nan gaban Allah yadda. Makarantar allo kuma mun yi a makarantu da yawa, akwai wacce take cikin anguwarmu Dawul Islam. To, mun yi karatun allo a nan, kuma Islamiyya ce ta dare, wacce muna zuwa Islamiyya tun muna ƙanana. A nan mun yi karatu sosai, kuma har yanzu karatun addini muna nan kan ci gaba da shi. A taƙaice kenan. Malam Suleiman Abubakar mai yabo, shin ko za ka iya gaya mana cewa menene abin da ya baka sha'awa har ka fara yin wannan yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am, soyayya ce ta shugaban halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ban sha'awar fara wannan yabo. Duk da dai kafin nan a makarantun Islamiyya na faɗa baya, muna zuwa dama akwai malamai na fiqhu, akwai hadisi, akwai kuma na kasida, yabo kenan na shugaba. To, tun a nan ana yi mana, muna ji, muna jin daɗi, muna so kuma muka samu da soyayya. Malamin da yake koya mana kasidun shi ne shugaba mai girma, shugaban Sharawar Islam Madawu Saidul Alam Sayyidi Alhaji Barhama Adamu da Manda. Shi ne da malamin da yake koya mana a wannan Dawul Islam ɗin kasida da daddare. Tun daga nan dai muka shaku, muke son kasidan har muka ɗan fara bin sa. Tun muna ƙarami muke bin sa majalisi, tun daga hura wutan bandiri haka dai muna ɗan tsayawa a yi amshi dai daga nan dai haka. Mala Alifa Suleiman, ko za ka iya gaya mana kasidan ka ta farko? Na'am. Kasida ta ta farko wacce na fara jira ta a studio, amshinta kamar haka: Annabi Muhammadu zaɓi na Allah ne, ni kai nake sa raina sayyidul bashari. Da fari Ar-Rahman Rahim khaliquna, Allah ka sara dukuna. Ina haka ne abubuwan da yawa ka ɗan mamanta wasu daga ciki. To, Mala Alifa Suleiman, daga wancan lokaci da ka fara shiga studio kana yin waka, zuwa kana da kasidu kamar guda nawa? To, kasidu a taƙaice dai sun wanda aka rera a studio ko har wanda aka rubuta? Wanda aka rera a studio za su kai kamar guda? Taƙaice dai za su kai 20, za su dai ɗora 20 da kaɗan. Za ka haɗa da wanda aka rubuta ko ta su? Nan bara. Kawai dai ana da 20 da kaɗan a karɓar kalla. Cewa, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kar ku shagala, muna nan tare da ku a cikin channel namu na Itaciyar Faida TV, wanda muke tattaunawa a yau da jigo daga cikin halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda, wato Sayyidi Suleiman Abubakar Alhaji Babu,
wanda aka fi sani da Suleiman na Barhama mai yabo. Malam Suleiman, shin ko za ka iya ɗan misita mana dangantakanka da Alhaji Barhama Adamu da Manza? Na'am, Alhaji Barhama Adamu da Manza, wato ainihin yanda na fara baka tarihin tun daga Islamiyyar nan muka shafu. Madama ga gidansu, ga tsakanin gidansu da gidanmu babu nisa. Tun daga nan muka shafu, nake son sa, nake kuma jin kasidinsa, nake jin sa ma madarasi. Tun ina ƙarami dan, ban manta ba, akwai lokacin da tun aurensa na farko ai matarsa yana gabuka tun kafin a wannan. Lokacin haka kawai zan tashi in tafi kawai in je ni gidansa. Kawai in je ni in zauna. Tun kan ma ya tashi a bacci wani lokacin saboda ƙuruciya. Ya tashi ya yi wanka ya karya in bi shi mu tafi kasuwa. To tun daga nan dai ake tare. Kuma yayanmu ne babba a unguwan nan. So tun daga nan dai muka shafu sosai a je kasuwa in je nan ma in yi ne a shagonsa kawai. In za a tafi majalasi a tafi muje tun daga nan dai muna bin majalasi ana yi har mun na fara yin kasidinsa a wurin majalasi. Ya zama na idan aka je majalasi kafin ya fara zai gabatar da mu mu yi kasidinsa mu yi ta yi tukunna sai ya karɓa ya yi. Daga nan dai har Allah ya kaddara na fara yin na wani ma. Wala Alifa Suleiman, ana zargin cewa matasan sha'irai yawanci sha'iranmu ba su cika yin sana'a ba. To kasancewan kai yanzu kana ɗaya daga cikin matasan sha'irai kuma wanda ake zunjin su a wannan jiha ta mu, kana da wani sana'a da kake yi ne ko kuma dai kawai da ita shi ka dogara? Na'am, ina da sana'a, ni ɗan kasuwa ne, ina yin kasuwanci. Sannan kuma shi'iri ai ba sana'a ba ne, shi'iri hidima ne a yi ta sai da Rasulullahi, ba wai ana yin ta ba ne don kuɗi, sai dai kawai wanda ya nemi a hidimar zai ɗau nauyin hidimar. Shi ma a cikin wannan jami'i na sai na Rasulullahi. Halifa, da wani sha'iri ne kake jin daɗin a ce kun yi waƙa da shi, ko kuma kake so ka ga ka zo matakin da yake a yanzu? Nake jin daɗin waƙa da shi. Shi ne Maulana Alhaji Barhama Adamu da Manza. Kai kasidar da muka yi da shi. Ya ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah rahmatul alamin. Wannan kasidar ta yi yawan da ni ban yi tsammanin za ta je gurare ba. Yake da ana kira na a wannan gurare daban-daban. Wasu ma sai su ɗauka shi ne. Saboda sai su ɗauka ma shi ne ya ce a'a almajirinsa ne ɗan ƙaramin halifansa. Tambaya na kusa da ƙarshe, kasancewanka ɗaya daga cikin matasan sha'irai kuma wanda ake jin su a wannan jiha tamu da wajen jiha, shin kana da wani lokaci ne wanda kake ba wa masoyanka kuke ganawa da su kamar waya, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu hanyoyin sada zumunta? Na'am, akwai lokaci, ina ba su lokaci. Lokacin da aka neme ni zan ɗaga, in awa in kira ne in chatin ne duka muna zumunci sosai, ina gaisawa muna faranta wa juna. Yanzu kamar mutum yana so yana kallon mu yanzu ana, sai kuma yana so ya same ka a Facebook ko Instagram ko Twitter da sauran waɗannan kafofin ku a wani ne username haka ne same ka? Na'am, Facebook ina using Suleiman na Barhama ne yabo, Instagram ma haka, TikTok ma haka, WhatsApp kuma lamba ne 070-6217-4183 shi ne WhatsApp lamba. Alhamdulillah. Tambaya na ƙarshe shi ne, wace shawari za ka ba wa 'yan uwa sha'irai matasa masu tasowa a kan wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake sallam? Na'am. To abinda zan ba wa shawara 'yan uwa na matasa a wannan hidima ta sayyidina Rasulullahi shine a dage da neman ilimi na addini, saboda shi wannan hidima ta yabon manzon Allah ka faɗi abin da in aka maka tambaya to ka san fa meye ne a cikin ilimi ka ciro shi.
'yan hadisin annabi ko alqur'ani da dai makamantan su ko sira sannan kuma a dage da sana'a a yi sana'a sosai saboda akwai kalubale a cikin yin gidan kamar yadda ka tambaye ni da za ka yi shirin sana'a wannan kara dauke shi a mazaunin sana'a hidima ne ta sayyidina rasulullahi don kana da sana'ar da kake yi a gefe kar ka dogara da wannan in an maka hidima saboda annabin to fa lillahi alhamdu amma dai kawai kaddara a ranka ba wai dan wannan abun kake yi ba to sai ka samu natija a cikin al'amarin duka masu kallon mu da sauraron mu a nan wannan shirin zai zo karshe na dandamin shagiri da fatan za ku kusance da mu wani mako domin kallon da waye za mu yi ina yi muku sallama ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.